Wannan wanda baya kyamar kowa, ka zaura gumen ringin mai burinsa taimakon talakawa. Ga sako na musamman daga Alhaji Babangida Hussaini Kazaure, mai girma walin Kazaure kuma ɗan takarar sanatan mazaɓar Jigawa ta Arewa maso yamma a jam'iyyar APC. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Alhaji Babangida Hussaini walin Kazaure, ɗan takarar majalisar dattijai ta shiyar Arewa maso yamma na jihar Jigawa. Ina son yi amfani da wannan dama mika godiyata ta musamman ga dimbin 'yan jam'iyyar mu da dimbin al'ummar jihar Jigawa gabaki daya saboda goyon baya da karrama mu da aka yi wajen yakin campaign wanda shugabanmu gwamnanmu jagoranmu Muhammadu Badar Abubakar ya jagoranta a dukkan kowace karamar hukuma ta jihar Jigawa. Muna godiya kwarai da gaske, muna kuma addu'a Allah ya sa a yi zabe lafiya a gama lafiya. Muna kuma neman goyon baya akan sahalewa jam'iyyar mu ta APC a wannan zabe mai zuwa insha Allah. Ina kuma ƙara tabbatar da cewar muna cikin wannan takara ba mu jinyewa kowa ba kuma ba janyewa muka yi ba domin abin da ya shigo da mu ci gaban jihar mu da ci gaban al'ummar mu. Muna godiya kwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sako kenan daga Alhaji Babangida Hussaini Kazaure, dan takarar sanata na jam'iyyar APC a mazaɓar Jigawa ta Arewa maso yamma, da fatan Allah ya sa a yi zaɓe lafiya kuma Allah ya taimaki jam'iyyar APC. Kowa ya rike wani